Farhan Top TV, gidan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Labarai daga Kannywood. A yau ne jaruma Fati Washa ta bayyana wani abin dariya. A baya-bayan nan ne wani bidiyo ya bayyana na Hafsa Idris ita da 'yar autarta Ramla suna tikar rawa a cikin ɗaki. Jaruma Fati Washa ta bayyana gaskiya abin ya burge ta kuma ya ba ta sha'awa, ya ba ta mamaki duba da kankantar yarinyar, amma tana da wayo. Kuma abin da ya ƙara burge ta shakuwar da ke tsakaninta da ita da mahaifiyarta wato Hafsa Idris. Gaskiya abin ya burge ni sosai. Kai tsaye ba mu kai ku da bidiyon Hafsa Idris ita da yarta Ramla suke tikar rawa a shakarro lafiya. Kada ku manta dai, idan wannan ne shigo ka na farko, a danna mana subscribe, kana a danna mana alamar kararrawa. Mun gode. Your body is unnecessary.